Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanku da sake dawowa wannan tasha nawa. Sunana Abdulqudus Muhammad wanda kuka fi sani da EQ Graphics. So a yau za mu koyi logo design wanda za ka iya yin shi da wayarka. Saboda haka za mu buɗe Pixellab ɗinmu sai mu fara aikin. Bayan da ka buɗe Pixellab ɗinka, abu na farkon da za ka fara yi shine za ka danna wannan arrow uku in sai ka je ga image size. Bayan da ka je ga image size nan inda aka rubuta custom in za ka danna shi. Bayan da ka danna shi, YouTube thumbnail shi za mu yi amfani da shi, sai ka danna YouTube thumbnail. Bayan da ka danna YouTube thumbnail aka danna OK. Bayan da ka danna OK, so wannan text in za mu jaye shi inda aka rubuta wannan AA nan za ka danna sai ka danna delete, ka jaye shi kenan. Bayan da ka jaye shi, abinda za ka fara yi shi kuma yanzu shine sai mu fara wannan logon da za mu yi yau. Za mu zo a nan na biyu in nan, wannan. Bayan da mun danna shi, shi ma sai mu danna shapes. Bayan da ka danna shapes za mu mai da shi ƙwallo, circle kenan. Bayan da mun mai da shi circle, opacity za mu cire opacity gaba ɗaya. Bayan da mun cire opacity sai mu zo ga stroke, sai mu bar stroke mu misali kamar mu ce misali mu bar shi kamar 13 haka. Bayan da mun bar stroke mu sai ka ƙara gyara shi. Mun danna marking. Bayan da mun danna marking sai mu zo nan inda aka rubuta relative position, za ka danna shi sai ka mai da shi tsakiya. Bayan ka mai da shi tsakiya za mu koma again sai mu danna copy. Idan muka danna copy shi ma sai mu dawo da shi tsakiya, amma kuma za mu mai da shi ƙarami sai ya zama shi yana tsakiyan wancan, kaga kenan yana tsakiyarsa kenan. Bayan da mun yi haka mun tabbatar da sun tsayu, sai mu yi grouping ɗinsu daga sama da akwai wannan wurin, to nan ne layer, yanzu za mu danna shi. Bayan da mun danna layer sai mu haɗe su. Za mu fara clicking in wayannan abubuwan. Bayan mun yi marking ɗinsu ga wurin da za mu haɗa su a matsayin group ɗin, zai nuna ma sai ka danna OK. Yawwa, bayan da mun haɗa shi ya zama ɗaya kenan. Abinda za mu sake yi yanzu sai mu bashi bari mu bashi texture, ko dai ka bashi color ko ka bashi texture, amma za mu bashi texture. Ma'ana za ka iya sa hoto bisa wannan circle in da ka haɗa. Sai mu danna texture. Bayan da mun danna texture sai mu je ga hoton da muke bukata. Sai mu ɗauki wannan mai kama da brown ɗin, ga mai bukatar wa'annan hotunan da nake amfani da su wurin yin designs sai ka binciki akwatin magana, ma'ana comment box ɗina a nan wurin description ɗin. Idan ka dibi a description zan aje muku link inda za ku iya downloading in wannan abubuwan da nake amfani da shi. Bayan da mun bashi color, abinda za mu sake yi yanzu shine sai mu bari mu yi pinning ɗin shi, ma'ana mu sa mai makulli. Bayan da ka sa mai makulli ya tsaya kenan, ba zai iya motsa ba ko da hannunka ya taɓa shi. Kun gani? Ko da hannunka ya taɓa shi ba zai motsa ba. Shine ma'anar wannan kwaɗon da na saka masa. Wannan kwaɗon amfaninsa kenan shi. Okay. Yanzu abinda za mu sake yi shine sai mu ɗauko element ɗin wanda za mu yi amfani da shi matsayin wurin nan design ɗin wannan abin. Za mu je import. Bayan da mun je import shi ma sai mu ɗauko hoton da muke bukata.
bayan mun ɗauko hoton sai mu sa OK. Bayan da ka sa OK sai mu zo mu sa cropping, mu gyara shi da kyau. Sai mu je mu biɗi erase color, wannan kenan shi, sai mu danna erase color sai mu sa enable. Shi kuma amfanin sa da mun sa enable din nan, duk inda akwai white ma'ana akwai fari zai cire shi gaba ɗaya, kamar dai background removal ne. Sai mu danna, sai mu dan gyara shi. Okay. Sai mu saita wannan abin, mu saita shi. Bayan da mun yi haka sai mu dan rufe wancan circle ɗin da muka haɗa, za mu rufe shi inda ba ma son ya fito saboda wannan logo ɗin namu yayi kyau. Sai mu shiga shape, bayan da mun shiga shape da su za mu yi amfani mu ta rufewa. Bayan ka gama gaba ɗaya, wayannan da muka sa muka rurrufe su fararen nan, sai mu yi grouping din su a wuri ɗaya kamar yadda muka yi grouping din wayancan. Haka sunan layer ɗinka, sai ka danna wayannan makin guda biyu. Bayan da ka danna shi, sai ka yi selecting in duka wayannan fararen. Bayan da ka yi selecting, so yanzu za mu haɗa su ne tare da wannan circle ɗin da muka fara haɗawa, saboda haka shi ma za mu yi selecting ɗin shi yana ciki. Sai mu danna sai mu yi grouping ɗin su, mu danna OK. Bayan da mun yi grouping ɗin su, mun ka danna OK. Sai mu je nan erase color ɗin nan, sai mu danna shi, sai mu sa enable, kun ga ya ɓace. Bayan da mun danna enable, sai mu dawo da wannan layer ɗin mu in, za mu mai da shi sama, ma'ana ya haye saman wancan. Bayan da mun ɗaga shi sama ya haye kamar haka, sai ku diba ku ga layer ɗin nan namu yanzu wannan, kun ga ya nuna wani fari-fari a cikinsa, saboda haka sai mun cire shi. To idan za mu cire wannan background ɗin,
mu mai da shi normal background ɗin shi ya zama na tabbas mun yanke shi. Sai mu dawo kuma haka, sai mu zo mu danna kamar shape haka, kai shi a wani wurin inda zai iya shigewa. Mu ba shi kala baki, mu danna OK. Bayan da mun danna OK shi ma sai mu yi grouping ɗin shi. Idan muka yi grouping ɗin shi kun ga yanzu wannan abin ɗin kun ga yanzu ya ɓace, wannan farin, ma'ana mun yanka shi daidai kenan. Sai mu ci gaba da editing ɗin. Idan muka ci gaba wurin design ɗin nan, kamar yadda na faɗa muku, wannan shi za mu mai da shi sama. Idan muka mai da shi sama, idan kuka lura a nan ɗazun akwai wani abu, amma yanzu ya dawo ƙasa. Bayan da mun gama shi ma sai mu yi grouping ɗinsu, amma kafin mu yi grouping ɗin za mu mai da wannan namu ɗin shi ma. Idan kun lura nan wurin farin akwai wasu ɗan baƙaƙe, shi ma sai mun mai da shi. Saboda haka za mu ba shi shape, mu ba shi color baƙi, sai mu daidaita inda za mu iya shigar da shi. Bayan da mun shigar da shi za mu sa OK, sai mu yi grouping ɗin shi. Bayan da mun yi grouping ɗin shi, yawwa, kun ga shi ma shi ɗaya ya fito. Kun ga shi ɗaya ya fito ba tare da background ba. Saboda haka zan aje muku wannan, da mai bukata zai iya downloading ɗin shi ma saboda ya haɗa irin wannan logo inda za mu haɗa. Bayan da mun yi haka nan shi ma sai mu ba shi color. Za mu je mu sa mai texture, sai mu ɗauko kalan da za mu sa masa shi ma. Bayan da mun ba shi color, wurin texture ɗin shi sai mu mai da shi kamar, bari mu ga, sai mu ɗan seta shi. Bari mu bar shi 130 sai mu sa OK. Bayan da mun bar shi kamar haka, sannan sai mu yi grouping ɗin su biyu gabaki ɗaya. Idan muka yi grouping ɗin su biyu, yanzu sai mu je a nan wurin inda aka rubuta crop ɗin nan, za mu danna shi saboda mu iya samun dama mu juya wannan logo ɗin namu ya kalli wani wurin daban. Sai mu danna shi, sai mu danna haka, kun ga ya juya. Bayan da mun juya shi, sai mu danna wannan E in da kuke gani. Idan muka danna shi, sai mu danna plus ɗin nan wurin text, zai fito haka. Sai mu danna edit. Bayan da mun danna edit, sai mu goge, sai mu rubuta abin da muke son mu rubuta. Za ka iya rubuta sunan logo ɗinka. Idan kuma kai sana'a kake yi, za ka iya rubuta sunan kamfaninka da sauransu. So misali yanzu bari mu ɗauki ɗan zaki. Za mu iya rubuta ɗan zaki, sai mu sa don nan wurin TT in nan za mu mai da shi capital letter, wannan kenan. Sai mu danna shi, kun ga duka ya koma capital letter. Sai mu sa OK. Idan muka sa OK, sai mu ja wannan rubutun, an ƙara mai size. Okay. Invincible.
za mu iya bashi font. Misali zan bashi wannan bold in Amaranth bold, ga font ɗin da na sa. Za ku iya danna shi ma wannan font ɗin shi na sa, sai ku sa shi, sai mu je misali spacing dan gyara rubutun. Shi ma rubutun za mu iya mai da shi tsakiya. Mu ɗan daidaita shi. Sai mu ba shi mu zo wurin texture ɗin nan shi ma sai mu ba shi texture. Sai mu koma ga texture ɗin mu ɗan gyara. Kamar haka sai mu sa OK, mu danna makin. Bayan da mun sa haka nan sai mu dawo kuma sai mu zo wurin shape ɗin mu ɗauko shape. Misali irin wannan shape ɗin. Mu zo wurin opacity ɗin nan mu rage shi gaba ɗaya. Sai mu zo mu wurin color ɗin nan mu ɗauki baƙi black. Sai mu zo ga stroke ɗin mu. Za mu iya barin shi ma misali 13. Sai mu ɗan daidaita su. Sai mu sa OK. Sai mu dawo shi ma mu ba shi texture mai kama da wancan ɗayan. Shi ma muna iya mu ɗan gyara texture ɗin nan, mu bar shi misali kamar haka. Sai mu sa OK. Bayan da mun gama sai mu ɗan sauko da wannan. Kamar haka sai mu bar shi. Sai mu haɗa su biyu tunda yanzu mun gama. Za mu haɗa su mu yi grouping ɗin su a wuri ɗaya. Sai mu aje shi a tsakiya. Bayan da mun gama sai mu ɗauko background ɗinmu wanda muke son mu yi amfani da shi. Shi kuma za mu danna wannan import. Idan muka danna shi sai mu ɗauki background ɗinmu da za mu saka. Yanzu sai mu zo mu danna wannan layer ɗin. Bayan da mun danna shi sai mu dawo kuma wannan background ɗin namu sai mu mai da shi ƙasa. Idan muka mai da shi ƙasa shine zai sa mu ga abun can da muka aje na farko. Yanzu sai mu ɗan gyara
saboda logon mu ya ɗan yi ma'ana, ya ɗan yi kyawu. Za mu je misali 3D shape, mu ɗan gyaggyara su daga nan haka, duk daga nan haka zuwa ƙasa, abin da ya yi ƙasa da su ake gyarawa. Kana yi kana dibawa ka ga abin da logon ka zai bayar. Sa enabled, kun gani duk abin da kai zai kama canza. Sai ka sa misali kamar 2 haka. Ya danganci gare ka iya yadda kake ganin kyawunsa. Ba shi shadow. Saboda haka za mu yi saving ɗin wannan matsayin image ɗin, sai mu danna save as image. Da muka danna save as image, shawara ta anan shine idan za ka yi saving daga wannan Pixellab ɗinka, abu mafi kyawu idan kana son abin ka yi kyawu shine ko ka yi saving ɗin shi a JPG da kuma PNG, guda biyu ne, muna da JPG muna da PNG. To duk wanda za ka yi saving ɗin shi ya dai zamana bayan da ka gama komai da komai ka ɗauki ultra. Wannan ultra ɗin ya fi kyawu, shi ne kawai ne abin da zan ba ku shawara. So kuna iya saving ɗin shi duk wanda kuka bukata, amma dai mutum ya sa wurin dimension ɗin nan ka sa ultra ya fi kyawu. Sai ka sa save to gallery. Kana sa save to gallery to shikenan ka gama. Kar ku manta ku danna min subscribe, ku danna like, sannan kuma ku yi sharing. Nagode, nagode, nagode. Shikenan. Assalam.